Alaba su gari na kurke ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Alaba su gari na kurke ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Farko na sagwani na Allah ka ban basira, wakazan wagari na ka taimaken na rera, wakar mutan gari na a yanzu za na fara, jama'ar da ke gari na miyo zaman amana, ni ma fadan gida ne miyo zaman amana. Alaba su gari na kurke ni kar ku bar ni ma fadan gida ne miyo zaman amana. Alaba su gari na akwai mu da karamci, akwai lukon amana, sannan muna da yanci ga kyautata wa juna, sannan akwai zumunci, manyan muna da kishi, sannan akwai halacci, ni ma fadan gida ne ku rike ni kar ku bar ni. Alaba su gari na ku rike ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Mun samu tarbiya ko ina ana fadar mu, muna mutunta juna manya da kankanan mu, boko da yan siyasa wannan ka zo garin mu, muna da malamai ma a nan cikin garin mu, harka ta kasuwanci akwai cikin garin mu. Alaba su gari na ku rike ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Samarin mu har da mata mu kana daura shimma, ilimi yana da rana haske cikin al'umma, rike shi yan uwana dan za mu kara kima, ilimi na arabiya da boko din mu kama, muna da makarantu a albasu garin mu. Alaba su gari na ku rike ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Ne muke da noma sannan muna da kiwo, muna da sana'o'i ba ma yawanta yawo, ba ma da masu kwace garin mu ba baraho, muna da yan fulani garin mu masu kiwo, muna da yan farauta a nan cikin garin mu. Alaba su gari na ku rike ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Muna da manya-manya suna kishin garin mu, rashin kasan batayya na gaida yan salansi, sannan muna da dakta dan gwanin garin mu, Alhaji Ibrahim wadadawan garin mu, Honorable Jarma a hungu dan garin mu, Honorable Sunusi a garin mu dan batayya, Honorable Sunusi a fanda sai ku gane, mu ne muke da GMT gali mai amana, muna da Honorable Mansur muje batayya, sannan muna da canji mangaru mai amana, sannan muna da Yusuf mangaru mai gidanmu, Alhaji Aliyu Bungu na gaida mai gidanmu, Ibrahim Turaki faraga mai gidanmu, muna da garkuwa ma a albasu ku gane, Alhaji Bashir Gwanina na gaida hakiminmu, na zo na gaida sarki Alhaji Umar ubanmu, sarkinmu na faragai ga gaisuwa gare ka, Alhaji Yakubu sarki mun gari zana koma, kai ne sarkin garinmu kana rikon amana, Allah ya taimake ka ya kara ɗaukaka ka, sannan na sa ubana mai unguwar garinmu, Baba Ibrahim na gaida garkuwanmu. Alaba su gari na ku rike ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Sannan muna da watwat a albasun garinmu, muna da albaso, sannan akwai batayya, muna da hunguwat, sannan muna da fanda, sannan akwai da ho saya ku gane, sannan muna da duja faraga kar ku mance, sangaya na cikinta gagara me ku gane, Allah ya bar zumunci ya haɗa kawunanmu, ni ne Kabiru naku Digoje dan uwanku, Allah ya bar mu tare miyo zaman amana. Alaba su gari na ku rike ni kar ku bar ni ma fadan gida ne biyo zaman amana. Alaba su gari na ku rike ni kar ku bar ni